Ya. Ya ki ci. Aya. Hai. An hau bene. Hakim. Allah ya nan. Yana sama waya. Ban alala guda daya. Bilicin babbar iya ce. Kan luwa mu na bilicin. Yau za mu saki ainihin bidiyon. Bilicin mene? Bidiyon bilicin? Hakan masu. Bara samu sai ni fara yi da abincin. Zan ci ne in na cinye ita ma in ce mata. Ka gani? Ita ma abincin 100. Ita ma abincin 100 da. Na rage kwatin. Ka ci. Ka gani?